wallahi abin da nake nema ne wata da watanni wannan hotunan guda biyu su nake ta nema uwar gida kuma ga yau Allah ba su wa'ina irin hotuna ne yanzu mai gida akan wannan za ka zo kana mana ya ne akan wannan ke fada mun kin san inda muke ni wallahi na dauka a jihunka ne ma da nauyi yanzu mu yunwa ba muke ji ko wanda za mu ci gaba ne kin san Allah akan wannan hotunan wallahi zan iya rabuwa da ke saboda ni duk mutumin da zai kuye wannan hotunan wallahi Allah za mu rabu da shi saboda kan wannan hotunan kake wannan to kin san wannan da su wasu waye ne ai wa'annan haka suke kin san Allah wannan a karamar koma kwada gaba ɗaya wannan su zai kawo mana ci gaba a karamar koma kwada gaba ɗaya kin ga wannan yaran wannan shine babban yaron sa a wannan mazaɓar guda 200 ya bugo kowanne ya dabi da 500 ya ce liya liƙa wannan fasar wannan shine Alin Bukar Haruna shine shugaban ma'aikata na jihar Kano wannan aikin da yake na aikin alherin da yake wannan baya kwatantuwa a jihar Kano gaba ɗaya saboda haka yi muke san Ganduje ya tsaye mana takarar gwamna in Allah da ta yi mai zuwa saboda wannan duk irin ƙuri'ar da Ganduje yake so ya kawo mai a jihar Kano Alin Bukar Makoda zai kawo mai ita saboda haka ni akan wa'annan mutanen za mu iya samun matsala da kowa akan wa'annan mutanen gida ko abinci ba mu ci ba daidai kwaki ba mu samu mun ci ba amma ka ɗebo wa'innan takardun ka ai ni ana bani wannan hotunan kawai na jini alƙwaran ciki na cika don ni wannan hotunan alheri ne a wajena uwar gida Abubakar shi ne ciyaman ɗin karamar hukumar Makoda duk irin aikin alherin da mutumin da yake a karamar hukumar Makoda ke baki gani ba mutumin nan yana yin tuka ayyuka na alheri ya rike mutanen karamar hukumar Makoda da adalci mu yanzu sai mu ce tsaya takarar dan majalisar jiha ma za mu zaɓe muna nan kwanmu da gwargwata mutanen karamar hukumar Makoda duk mun ajiye ƙuri'a mu saboda Abubakar Salisu yi za mu zaɓa a takarar dan majalisar jiha na gobe in Allah ya yarda Salisu mai aikin alherin nan da yake yi a karamar hukumar Makoda ciyaman ɗinmu wanda yake raba babura da motoci da aikin tuka-tuka da aikin masallatai da gina islamomi da sayan makabartu. Ina za ka je? Amma original wace wallahi ba za a shiga mun daki da wa'annan wace duk irin abu alherin da duk ke irin abu alherin da kawo wanda abinci ba a cikin gida ka ɗebo hotuna ka kin ga za mu iya samun matsala da ke daren na ma alƙur'an yawa inusa fiye na Abubakar magana saboda haka wallahi za mu iya samun matsala da ke wallahi akan takaddun nan sai dai mu samu matsala kin ga nan ma muna miki sai wallahi zan ƙara duniya ba ka wasu takaddun kin san Allah kan mutane wallahi zan iya rabuwa da ke zan iya ƙara sabbin ma saboda haka ni ta kwana gidan ni kawai na ƙara sabbin ma ka sake ni na ƙara sabbin ma kawai ki fita mun daga ɗaki na ƙara sabbin ma wannan yake a cikin ɗakin nan ne to kai ki kawai asabari ki kazo da ki dauko asabari da Allah ba wani kan da yake ne in ga da asabari ki ne ko da ga ɗaya kenan ki take ba mun gida tunda ke ba ki ganta arziki ba da na da mata nan da abun arzikin da falabo malan sadaki yalan kada asabari ta tafi gida tana ta kuka lafiya ba falabo da wanda shi ta zo saboda haka ita duk abun arzikin da zan kawo ba ta so na kawo mutane salihai mutanen kirki mutanen karamar ko Makoda wa amma matan nan ta zo tana ta kushe mutane ni kuma daga kushe Abubakar wai su suka zo ko kuwa wani abu da ya kasa mu hoton su na kawo ina hotuna hoton da wata uku ina neman hotunan ban samu hotunan su ba wannan ai Alharuna Makoda ne chief of staff na jihar Kano wallahi ne chief of staff Alharuna Makoda na gidan gwamnati chief of staff na jihar Kano wannan kuma shine Abubakar honorable Abubakar Salisu Ibrahim Makoda ciyaman ne wannan ai ciyaman ne yanzu ka san takarar ba ai na ka samu hotunan waɗannan manyan mutane wannan gwani ne ma annan addinin musulunci shi kadai wannan a jihar Kano in ka rike mai gida ba ma Najeriya ba ma har kasashen Afirka gaba daya Allah ma sadaki ma sadaki shi wannan Abubakar Salisu ciyaman na yanzu kenan mai cin ba wai dogon ciyaman bane tana kan samu neman takarar ta majalisar jiha kuma da yadda Allah sai ya ci tana kan samu a daga kawai zuba mutane kai da kake da gwani na ilimin addini ba gwani na zance ba wannan ai ne gwani kana jin gwani Alharuna Makoda wannan shine gwani to ni ka san Allah da ina ka same su da yunwa na fita amma ina zuwa wajen an bai ban wannan yace kai ma gana ka kawai na jini kawai ni na koyi ma amma abin da nake son gaya ma ka gaya mutanen garin ku a zaben nan majalisar da Abubakar za su zaba saboda Abubakar shi ne ya wuce canka to ka gaya musu magana kuma iyali na ni na rabu da ita biko da kace kan je biko ba zan je biko ba Abubakar zai mu aure kai mata dai Allah sa da bi kai ni na kara Abubakar zai mu aure to shikenan mu fara saboda haka sai an jima